Babban ci gaba ne a ce nahiyar Afirka sun mallaki wani kuɗi da zai taimakawa tattalin arzikinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Wani lamari dai da ya ja hankalin al'umma a wannan watan ko kuma in ce a wannan makon shine maganar da shugaban Nijar Muhammadu Bazoum ya yi, wanda shine ya zama gwarzon shekara a wannan shekarar. Domin kuwa duk kusan shugabannin Afirka shugabanni ne wanda suke tsoron furta ra'ayinsu ko kuma in ce abin da yake zuciyarsu. Amma a karan farko an samu wani shugaba daga Afirka bacin bacewar irin su Gaddafi na Libya da kuma irin su Janar Sani Abacha na Najeriya da su Idi Amin na Uganda, ma'ana Idi Amin Dada kenan, da kuma irin su Nelson Mandela. A yanzu haka shugaba Muhammadu Bazoum shine na gaba wanda ya hau wannan kujera tun bacewar wayannan mutane tun shuɗewarsu a tarihinsu. Sun yi gwagwarmaya sosai da turawa, wanda shugaba Muhammadu Bazoum ya ce zai yi wannan gwagwarmaya kamar gwagwarmaya ta kwata 'yancin kai, domin ya ga cewa ya kwato a ƙasar Nijar kuɗin da za su dinga kashewa nasu na kansu ba tare da suna alaƙa da kuɗin Faransa ba. Wannan ce ta sa wa'yansu mazauna Afirka kamar irin kasashen Afirka ta kudu da kuma kasashen Najeriya, wanda su ma matsalar kuɗi da karyewar kuɗi yake damunsu, suka ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da irin wannan abu da shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya yi. Mun tambayi Kabiru Hassan daga Najeriya inda ya bayyana maganar da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi. A gaskiya wannan bawan Allah ya burge ni, domin kuwa da ana samun irin wannan shugabanni da mun ci gaba a Afirka. Sannan Kabiru Hassan ya ƙara bayyana mana cewar kaga irin wannan shugabanni su ne shugabannin da muke nema a irin ƙasashenmu na Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka. Tuni dai zantuttuka suka fara nisa a wannan dandali na dandalin sada zumunta wato na Facebook, inda wata Fatima Hassan ta ce kai Bazoum ya burge ni, domin kuwa ya nuna wa duniya cewa ƙasar Nijar ita ce a gabansa. Wannan irin kuɗaɗe tuni dai 'yan ƙasashen Afirka ta kudu suka fara ƙirƙiro da wani kuɗi wanda su gabaki ɗaya ba su ce iya Afirka ta kudu ba. Sun ce kuɗin zai kasance mai suna Afro, wanda za a kashe shi ya zamanto irin ƙasashe kamar su Afirka ta kudu da Angola da Uganda da sauran su Gabon, hatta da Kamaru da Afirka ta tsakiya da Ethiopia da Eritrea da Somalia da kuma irin ƙasashe irin su Sudan ta kudu, Sudan da ta arewa, da kuma ƙasar Egypt da Libya da sauransu. Hatta ka dawo Afirka ta yamma kamar irin su Najeriya da Benin da Ghana da sauransu, a ce suna kashe kuɗin bai ɗaya shine za ka shiga kai kasuwanci a wayannan ƙasashe domin ka samu ci gaba. Wannan da Maryam Hassan ta bayyana wannan abu ne domin abu ne mai matuƙar ɗaukan hankali da kuma burgewa a wannan zamani da muke ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai Auwalu Tanimu wanda ya bayyana ra'ayinsa da cewa wannan abu da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi da ya faɗa a BBC, wannan abu ne da ya kamata sauran shugabanni su koya daga gare shi. Kai Nijar kun yi dace da shugaban ƙasa. Allah mu ma ya bamu shugabanni masu kishinmu a ƙasashenmu baki ɗaya. Muna dai addu'ar Allah ya kawo mana ci gaba a wannan nahiya ta Afirka, sannan a waye gari wata ran nahiyar Afirka za ka shiga kowace ƙasa ba tare da fargaba ba, a yi maganin 'yan ta'addan da aka ƙirƙiro mana su da gangan domin su hana mu zaman lafiya, a ci gaba da sace mana ma'adananmu. Kar ku manta, idan kuna tare da tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.